Assalamu alaikum warahmatullah masu kallo da masu sauraron sunana Adamu Zango kamar yadda kuka sani. Ina yi muku albishir da cewa wannan sabon shiri na da kuka daɗe kuna jira. Shiri na mai suna Ramukan Gayya zai fara zuwa muku. Episode 1 30 ga wannan wata ta Disamba da muke ciki. Daga nan kuma sai mu ci gaba da ɗora muku sauran. Masoyana sun damu sosai saboda an daɗe ana tallan wannan fim ɗin ba a kawo musu ba har sun ma daina tambayin yaushe zai fita. To insha Allah zai fara zuwa muku 30 ga wata ranar Litinin kenan na wannan watan da muke ciki ta Disamba. Insha Allah. Kar ku bari a baku labari. Assalamu alaikum warahmatullah masu kallo da masu sauraron sunana Adamu Zango kamar yadda kuka sani. Ina yi muku albishir da cewa wannan sabon shiri na da kuka daɗe kuna jira. Shiri na mai suna Ramukan Gayya zai fara zuwa muku. Episode 1 30 ga wannan wata ta Disamba da muke ciki. Daga nan kuma sai mu ci gaba da ɗora muku sauran. Masoyana sun damu sosai saboda an daɗe ana tallan wannan fim ɗin ba a kawo musu ba har sun ma daina tambayin yaushe zai fita. To insha Allah zai fara zuwa muku 30 ga wata ranar Litinin kenan na wannan watan da muke ciki ta Disamba. Insha Allah. Kar ku bari a baku labari. Assalamu alaikum warahmatullah masu kallo da masu sauraron sunana Adamu Zango kamar yadda kuka sani. Ina yi muku albishir da cewa wannan sabon shiri na da kuka daɗe kuna jira. Shiri na mai suna Ramukan Gayya zai fara zuwa muku. Episode 1 30 ga wannan wata ta Disamba da muke ciki. Daga nan kuma sai mu ci gaba da ɗora muku sauran. Masoyana sun damu sosai saboda an daɗe ana tallan wannan fim ɗin ba a kawo musu ba har sun ma daina tambayin yaushe zai fita. To insha Allah zai fara zuwa muku 30 ga wata ranar Litinin kenan na wannan watan da muke ciki ta Disamba. Insha Allah. Kar ku bari a baku labari. Assalamu alaikum warahmatullah masu kallo da masu sauraron sunana Adamu Zango kamar yadda kuka sani. Ina yi muku albishir da cewa wannan sabon shiri na da kuka daɗe kuna jira. Shiri na mai suna Ramukan Gayya zai fara zuwa muku. Episode 1 30 ga wannan wata ta Disamba da muke ciki. Daga nan kuma sai mu ci gaba da ɗora muku sauran. Masoyana sun damu sosai saboda an daɗe ana tallan wannan fim ɗin ba a kawo musu ba har sun ma daina tambayin yaushe zai fita. To insha Allah zai fara zuwa muku 30 ga wata ranar Litinin kenan na wannan watan da muke ciki ta Disamba. Insha Allah. Kar ku bari a baku labari. Assalamu alaikum warahmatullah masu kallo da masu sauraron sunana Adamu Zango kamar yadda kuka sani. Ina yi muku albishir da cewa wannan sabon shiri na da kuka daɗe kuna jira. Shiri na mai suna Ramukan Gayya zai fara zuwa muku. Episode 1 30 ga wannan wata ta Disamba da muke ciki. Daga nan kuma sai mu ci gaba da ɗora muku sauran. Masoyana sun damu sosai saboda an daɗe ana tallan wannan fim ɗin ba a kawo musu ba har sun ma daina tambayin yaushe zai fita. To insha Allah zai fara zuwa muku 30 ga wata ranar Litinin kenan na wannan watan da muke ciki ta Disamba. Insha Allah. Kar ku bari a baku labari. Assalamu alaikum warahmatullah masu kallo da masu sauraron sunana Adamu Zango kamar yadda kuka sani. Ina yi muku albishir da cewa wannan sabon shiri na da kuka daɗe kuna jira. Shiri na mai suna Ramukan Gayya zai fara zuwa muku. Episode 1 30 ga wannan wata ta Disamba da muke ciki. Daga nan kuma sai mu ci gaba da ɗora muku sauran. Masoyana sun damu sosai saboda an daɗe ana tallan wannan fim ɗin ba a kawo musu ba har sun ma daina tambayin yaushe zai fita. To insha Allah zai fara zuwa muku 30 ga wata ranar Litinin kenan na wannan watan da muke ciki ta Disamba. Insha Allah. Kar ku bari a baku labari. Assalamu alaikum warahmatullah masu kallo da masu sauraron sunana Adamu Zango kamar yadda kuka sani. Ina yi muku albishir da cewa wannan sabon shiri na da kuka daɗe kuna jira. Shiri na mai suna Ramukan Gayya
zai fara zuwa muku episode 1 30 ga wannan wata ta Disamba da muke ciki. Daga nan kuma sai mu ci gaba da dora muku sauran. Masoyana sun damu sosai saboda an dade ana tallan wannan fim din ba a kawo musu ba, har sun ma daina tambayin yaushe zai fita. To insha Allah zai fara zuwa muku 30 ga wata ranar Litinin kenan na wannan watan da muke ciki ta Disamba. Insha Allah. Kar ku bari a baku labari. Assalamu alaikum warahmatullah masu kallo da masu sauraron mu. Sunana Adamu Zango kamar yadda kuka sani. Ina yi muku albishir da cewa wannan sabon shiri na da kuka dade kuna jira. Shiri na mai suna Ramukan Gayya zai fara zuwa muku episode 1 30 ga wannan wata ta Disamba da muke ciki. Daga nan kuma sai mu ci gaba da dora muku sauran. Masoyana sun damu sosai saboda an dade ana tallan wannan fim din ba a kawo musu ba, har sun ma daina tambayin yaushe zai fita. To insha Allah zai fara zuwa muku 30 ga wata ranar Litinin kenan na wannan watan da muke ciki ta Disamba. Insha Allah. Kar ku bari a baku labari. Assalamu alaikum warahmatullah masu kallo da masu sauraron mu. Sunana Adamu Zango kamar yadda kuka sani. Ina yi muku albishir da cewa wannan sabon shiri na da kuka dade kuna jira. Shiri na mai suna Ramukan Gayya zai fara zuwa muku episode 1 30 ga wannan wata ta Disamba da muke ciki. Daga nan kuma sai mu ci gaba da dora muku sauran. Masoyana sun damu sosai saboda an dade ana tallan wannan fim din ba a kawo musu ba, har sun ma daina tambayin yaushe zai fita. To insha Allah zai fara zuwa muku 30 ga wata ranar Litinin kenan na wannan watan da muke ciki ta Disamba. Insha Allah. Kar ku bari a baku labari.